To masu kallo da sauraro barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin nazari da abawa. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin da radio na DITV Alheri Radio Kaduna a ƙarshen sashin labaru da al'amuran yau da kullum. Wanda kuma ni Suleiman Sani Muhammad zan jagoranci gabatarwa a wannan rana ta Alhamis wanda ta kasance 17 ga watan Satumba na shekarar 2020. To shirin namu a yau zai ta duba ko warware zare da abawan ne game da muhimman batutuwa da ƴan Najeriya ke ci gaba da tafka muhawara kan su musamman a fagen siyasar mu na ƙasa kama tun daga shirye-shiryen zaɓuɓɓukan da zai gudana ko da za su gudana a jihar Edo da Ondo da kuma batun da ya shafi siyasar ƙasa a ɓangarori daban-daban musamman kuma ka ce na can da ya barke tsakanin fadar shugaban ƙasa da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo a sakamakon sukar da ya ƙara yi a baya-bayan nan yayin wani taro a birnin tarayyar Abuja da ya ayyana cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na gab da durƙusar da tarayyar Najeriya kuma zargi gwamnatin da rarraba kawunan al'umma. Waɗannan na daga cikin muhimman batutuwan da shirin namu a yau zai duba sai dai a cikin shirin kuma za mu duba wani muhimmin batu da ya shafi hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC inda ake ci gaba da garan bawul ga ya shafi ayyuka ko kuma yadda ake zaɓen shugaban hukumar ta EFCC. Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu haɗa a lokaci ya ba mu tare da baƙon namu a yau inda muke tare da Malam Musa Zubairu. Malam barka da warhaka. To Malam Suleiman ya kwana biyu lafiya lau. Malam. Za mu ce baka buƙatar gabatarwa kuma. Eh to ai ina nan kaman ka. Ka ga yadda kai wani bulbul. To kamar ko ka ci palliatives. Eh ni ba ban gani ba malam. Allah ya taimake masu sauraro. Amin sun ma abin. Har ila yau kuma muna tsamayan baƙonmu na biyu da yau tattaki daga birnin Kano. Ɗan majalisar dokoki da ke wakiltar mazaɓar Dala a majalisar dokokin jihar Kano Warabun Lawal Hussaini a ce ɗiyar ƴan gurasa da zarar ya shigo shi ma za mu gabatar muku da shi sai dai kafin nan kamar yadda kuka ji muna tare da Malam Musa Zubairu. Bari mu fara duba a gurguje a batun da ya shafi garan bawul da ake ƙoƙarin yi wa dokar da ta tanadi hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC. Kawo yanzu ana bayyana wannan doka garan bawul ya shallake karatu na biyu. ƴan Najeriya sun fara tafka muhawara akai ya ka kalli yunkurin yi wa hukumar EFCC garan bawul tukunna a dunkule. To kaga dai na ɗaya garan bawul dama ga duk wata doka da take a ƙasa yana da kyau domin a gazato shi ne za a yi garan bawul domin a ƙarawa dokan ƙarfi a inda ake ganin tana da rauni ko kuma a rage mata ƙarfi a inda ake ganin cewa akwai ɗan tirsasawa da danna haƙƙin mutane ko kuma a yi mata kwaskwari ma ga baki ɗayan za zama cewa tana biyan muradin al'umma da muke da ake wa aiki a kai. Saboda haka nan wato ina ganin wannan dokan ta yi daidai amma akwai sharuɗa ko kuma akwai saɗara-saɗara na cikin dokokin wanda mutanen Najeriya bai daɗi ba wanda shine har ka ji suna cece kuce inda suke abin nan har waɗansu suna zargin cewa wakilansu ba su tuntuɓe su ba domin su ji irin nasu irin ra'ayin da ke ciki. Kaga akwai wato muhimmin wuri da ya fi taɓa zukatan 'yan Najeriya shine inda aka ce za a yi wa dokan kwaskwarima ta inda za a rage ƙarfin shi shugaban wato hukumar. Kaga ba shugaban hukuma aka rage wa ƙarfi ba, hukumar ce aka rage wa ƙarfi wanda kowa san irin aikin da take da shi dole ta zama tuciya tana da irin ƙarfin da take da shi a yanzu domin daga wannan ƙarfin ne za ta zama mutumin gashin kai din nan. To kaga yanzu an ce ga baki ɗaya ma ita hukumar za ta koma kusan ƙarƙashi ga baki ɗaya na wato ministan shari'a na ƙasa. Banda haka nan kuma za ta zama cewa duk abin da za ta yi
yi sai ta aika ma'aikatar shari'a nan kasa a yi wanda dama haka dokan yake a yanzu ma domin ichi ministan shari'a yana da iko yana da karfin da zai iya duba shari'a kowace ce ya dakatar da ita koye mata ya tura ta inda ya ga ya kamata a je a bi ba a san abin da ake da lauje cikin nadi nan akwai lauje cikin nadi saboda kan lauje cikin nadin shine yasa mutane suke ganin cewa wannan garan bawul idan aka yi to na dai dai ba aiwa dokan adalci ba ba aiwa mutanen Najeriya adalci ba ba aiwa ita kanta Najeriya adalci ba domin cin hanci da rashawa wannan yana ɗaya daga cikin mizani da kasashen duniya suke duba Najeriya su ga wato irin a kimar ta a duniya da kimar mutanen ta a duniya domin me domin a kasan nan tun lokacin Sani Abacha an riga a lokacin fowa nan ta fito ka gane so an riga an san cewa wato akwai irin ayyuka na wato na bita da kulliga tattalin arzikin kasa da danna haƙin kasa da cin amanan kasa da cin rashawa da cin hanci to sai aka ce an kafa wannan hukuma shi yasa hukumar san da aka fata Najeriya ta zamanto cewa ta shiga cikin kasashe da ake ganin darajar su da kimar su a wajen tafiyar da tattalin arziki wanda har ya sa mutane daga kasashen waje suke zuwa Najeriya su saka hannun jari ya zamanto cewa mutanen daga kasashen waje suka zama cewa suna kallon Najeriya a kasar da za su iya mu'amala ta diplomasiya da kasuwanci da ita saboda haka nan wato wani abu ne wanda a zaton mu da aka ce za a yi wa dokan wato kwaskwarima da garan bawul mun dauka cewa za a kara mata karfi ko kuma za a kara mata kwal za a kara mata wato inganci ta yanda za ta bi abuwan saboda kaga akwai inda ake zargin ai ta hukuma da cewa tana tauye haƙƙin dan adam akwai inda ake ganin cewa wayansu abubuwan ba su bin bangarori na shari'a su yi su to duk mun dauka cewa wayannan abubuwan ne mu da bamu da ilimin wannan bangaren a kawo shi mu gani a tantance su da akai sai kuma kaji wato abin ma kawai sai ya zamanto kamar irin aiki ne na a ragwaje kamar aiki ne na sankartattun mutane ita gwamnati a nata gefen da hukumomi cewa suke ai dokar wai za ta karfafa ita hukumar to ai ba za ta karfafa ba muddin har ka zamanto cewa tunda shi yaki da cin hanci da rashawa kowa ya sani wato wani yaki ne wato dole fa sai kai mai shiri idan masu yin cin hanci da rashawa suna mataki ɗaya ne kai dole ka zamanto cewa ka wuce su da matakai biyar domin me domin duk wanda zaka yaka a wajen bangaren cin hanci da rashawa shi yana yakan ka fiye da wannan kuma a da yawa mun gani hatta jami'an tsaro wanda suka ritaya da malamanmu sun sha ga gwamnati cewa kin fito zaki yaki da rashawa nan fito sai kin shirya domin ba za a bari ko cikai magaci ba domin kuna yaki ne cin hanci da rashawa shi ma yana yakar ku baya saboda haka nan tsarin da aka kawo na waɗannan kwaskwarima da aka ce za a yi to don Allah dan annabi wakilanmu su saurari mutane kafin abin ya zamanto wato an zartar da shi har ya fara aiki to wuri ɗaya da na ɗan ji daɗin wannan kwaskwarima da ake cewa ana yi ko kuma da ake yi ba ana cewa ba ake yi yanzu wanda har ya kai karanta na biyu ka gane to shine inda aka ce za a cire wannan shedarar da ta nuna cewa sai wani tsohon dan sanda ko dan sanda mai kai wanda shine zai mai mukami kaza to kaga yanzu aka wannan abin akwai da yawa wanda sun karanta irin wa'innan bangarori na bincike sun karanta bangarori watakila na sanin shari'a da sauransu an kawo irin su aka saka su watakila su fi yan sanda din gogewa kuma ni dama kullum ko lauyoyi ko an shine ko malaman jami'a da sauransu tsohon soja duk wanda aka je ga dan Najeriya ne aka amince da kimar shi ana iya bashi wajen ya duba domin zai yi aiki ne da yan sanda zai yi aiki ne da duk waɗannan masu bincike din kuma dole ne a samu dama wata alaka tsakanin ofisinsa da ofishin yan sanda domin su bincike su kawo musu so nan wannan idan aka yi shi wannan yana da kyau domin so da yawa akan samu tarnaƙi ba zan mance ba wani taro da aka yi ni na yi ba da shawara cewa wannan duk wani wuri da ake so a taimaka wajen magana harkar tsaro musamman wannan asusu na musamman da aka ce an yi domin tallafawa yan sanda dinnan na ce bai kamata a ce an sa yan sanda da yawa a cikin kwamitin ba ya kamata a kawo mutane ne
wanda suka zamanto cewa suna da ruwa da tsaki akan harkar tsaro akan harkar wato aikin gwamnati da cin hanci da rashawa kuma suka zamanto sune shugabannin al'umma to irin su ake saka wajen haka ita ma wannan hukuma ta EFCC din nan abin da ya kamata kenan ai mata amma an ka kawo mutane kawai duka rigar su iri daya kuma rigar nan da aka samu su din nan tana amfani da mukamin da ke kafadanka ga kuma zalge-zalgen da ke da baibaye ita to kaga wannan zalge-zalgen har ta sa ma kasashen duniya suna kyamar abin shi yasa sanda aka zo aka ce za a yi wannan abin mutane wannan garan bawo din sai mutane suka kalli abin cikin jin daɗi da ganin cewa za ta haifa mana ɗa mai ido to sai kuma ba a yi nisa ba ba a tafiya mai kyau ba sai muka ga idan namu har yanzu da kwantsa to za mu bari kamar yadda muka ce za mu ci gaba da bibiyan wannan batu mu ga yadda za ta kaya ko kamar yadda ka ce a bai wa 'yan Najeriya dama su ma su ba da shawarwari haka ya kamata ko su majalisan a wurin kila su karɓi waɗannan shawarwari da ku kuke badawa na yadda za a samu nasara da karbuwa idan an kai ga Allah ya sa haka eh fatan mu kenan eh Allah ya sa haka to bari mu garza kamar yadda nace batutuwa da dama za mu duba shirye-shiryen zabe da za a yi a Edo Ondo na Edo ranar Asabar idan Allah ya kai Asabar din mai zuwa Allah ya kai mu a ana cikin zulmi shi Obana Binin ya tara waɗannan manyan 'yan takara na PDP da APC suka sanya hannu a yarjejeniya na zaman lafiya amma dukkanin abin da kowa yake gani yake taraddadi shine idan kowa a makance yake yiwuwar rikici kazamin rikici ma in aka duba ma kalaman da kowane bangare cikin manyan bangarorin APC da PDP ke fita ya ka kalli wannan zabe na Edo wato zaben Edo din nan wato zabe ne wanda shine zakaran gwajin dafi zakaran gwajin dafi ga 'yan siyasa zakaran gwajin dafi ga jam'iyyun siyasa zakaran gwajin dafi ga su kansu sarakunan zakaran gwajin dafi da fadin shugaban kasa zakaran gwajin dafi ga 'yan sanda sa'annan zakaran gwajin dafi uwa uba da hukumar zabe domin wato wannan zabe ya riga ya taho yana da tarihi da yawa da suka biyo bayan shi na daya adiba yankin da zaben yake kudu maso kudu kudu maso kudu din nan mutanen ko kuma akwai jam'iyyar da take ganin cewa ta fi galaba a wannan bangare na kasar nan kuma tana ganin cewa ita dama ce ta samu da ta kara yunkurowa ta kwaci wannan kujera saboda haka nan za ka ga cewa gwamnonin da suke wajen gabaki daya duk sun tattara karfin su da tunanin su da komai da komai sun je sun shiga wajen su kuma jam'iyyar APC suna ganin cewa suna da shugabancin kasa suna da wato galaba da ko kuma suna da yawan jihohi su ma da su akwai abubuwa ne da suka duba da yawa wanda suke ganin cewa abun kunya ne a ce suna shugabancin kasa suna kuma da tsare-tsare masu kyau a kasa suna ganin cewa ya kamata su samu wannan jiha din domin jihar nan tana da muhimmanci ita kuma ga APC domin ba ta da karfi a wannan bangare na mai sunan shi na kudu maso kudu saboda haka idan ta samu wannan jiha din ta saka a wajen kaga martaba ya karu mata wato za ta zama tume fada da aji a wannan bangaren sa'annan kuma kar mu mance duka jam'iyyun sun dauko abin da zafi da suka dauko da zafi din nan sai zama cewa duka sun sa shugabannin zaben kowanne gwamnati ta saka ba a sa dan majalisar wakilai ba ba a sa dan majalisar dattawa ba ba a sa wani shugaban jam'iyya ba a ce shine zai shugabanci hukumar zaben ko kuma wato kwamitin zaben wanda yakin neman zaben can an sa tsohon gwamnan Rivers a can shi kuma kaga ga kuɗi a jihar shi ma gwamnan Kano shi ma ga kuɗi akwai IGR wato kuɗaɗen shiga da su ma suke samu saboda haka nan sai ya zamanto cewa wato duka kowace tana nuna kwancinta kuma ya zamanto cewa su waɗanda aka saka gwamnonin sai suka so su fara abin kunya sai suka fara maganganun da ba su dace ba ga talakawa su ji kamun zaɓe ka gane ya zama suna zargin kansu suna faɗin suna aibanta junansu wanda kaga wannan kaga wato ina mai ake cewa wato kamar wani na karanta na kasace na kasace ga ita wannan saboda haka nan shi yasa wato zaben na Edo din nan kaga ba a ma damu da na Ondo State ba ba wanda ya ma sa mata ido su Ondo ne ma suke kokari a ji su ka gane su suke kokari a ji su su suke kokari su ga cewa sun dan yi wani abu da za a ji cewa su ma akwai zabe a kansu saboda haka kuma ka kamance zaben nan ya nuna akwai issue na shi kanshi Adam Oshiomhole
zaka tambaye ni eh shugaban jam'iyyar APC menene muhimmancin Adams Oshiomhole anan saboda kana muhimmancin shine na daya Adams Oshiomhole lokacin yana shugaban jam'iyyar APC nan ya bata da gwamnonin APC da yawa ya taka mutane da yawa saboda haka nan har ya zamanto cewa wato su gwamnonin suna ganin duk wanda zai kawo ba dole ne su mara masa ba saboda abin da ya musu shi yasa kaga wato dan takarar jam'iyyar APC din wato ya dan samu dan mishkiloli da farko ka gane kafin su zo su dunkule su san cewa yanzu ai yakin nan akan a taimaka wa jam'iyya ai yakin nan domin ai wa jam'iyya ba dan takara ko wanda ke uban gidan dan takaran ba saboda haka nan wato shi Adams Oshiomhole din nan wato akwai shi kanshi wato bangaren ticket ka ga yanzu ma yanzu ina karanta a jarida aka nuna cewa yanzu shi Adams Oshiomhole din saboda ana ganin cewa rayuwarsa tana cikin wani hatsari sojoji ke gadin shi saboda kana kaga wato zaben wato ya zamanto wato an dauke shi nasara ko aka sun haka ga jam'iyyar APC a jihar Edo kenan yana da tasiri ga Adams Oshiomhole yana tasiri ga Adams Oshiomhole domin Adams Oshiomhole ka riga ka san irin yanda tarihi shi yake kuma ka san idan har yayi nasara kaga zai fito ya bugi kirji ya nuna cewa ai dama shine shugaban da yafi dacewa ya shugabanci APC wanda kuma daga cikin APC ba za su bari ya kaya ba saboda me lokacin da yake shugaban jam'iyyar nan an ji labarai kala-kala wanda suke fitowa wanda mu dinnan wajen fashin baki mun yi magana kala-kala akan cewa mulkin jam'iyya ta siyasa mulki ne na ba ni gishiri in baka manda mulki ne na fahimtar mutane mulki ne na barin mutane su faɗi ra'ayin kansu saboda haka da wanda kaga duk wa'annan abuwa din sun zo sun nuna karka mance yana shugaban jam'iyyar nan ya zamanto ya dinga wa jihohi da jihohi wato irin dauki dora wanda mu nan kanmu jihar Kaduna din nan yazo ya shigo mun zo mun yake shi a gidajen radio da talabijin masu albarka da suke nan Kaduna wanda Allah ya taimake mu guguwar shi bata shigo nan jihar Kaduna ba da kuma taimakon da aka samu har na shi gwamnati da sauran mutanen jam'iyyar da mu kuma ɗan kallo da muka zo muka ce wannan abun ba shine demokradiya saboda haka nan wato shi kanshi wato yana da babban tasiri kuma ya shi ize iyamu dan takarar shi din da yazo kuma dacin shi Adams Oshiomhole din ya kalubalance shi ya bata shi ya yi mishi bakin fenti kamar yanda yake wa wanda ya kawo din yake mishi bakin fenti yake mishi shafin bakin fenti yazo saboda haka nan Obaseki din nan to kaga wato yana da murya da yawa wanda mutane za su ji shi yana da rawar da mai karfi da zai taka saboda haka nan wato shi kanshi wato wata wato wani factor ne bangaren tsaro fa ka yi maganar akwai rawar da jami'an tsaro za su taka in Najeriya kuma sun fito suna ta sukar jibge jami'an tsaro da aka ce za a yi 31,000 suna ce jihohin Najeriya da dama na fuskantar ai baka zauna ba ina irin cartoon din da ake magana ai wani ai cartoon ta kashe mutane a jihohi sai aka nuna wata yar kamar akorukura ka gane ka san cartoon nan kana kallo sai kai tunani ya barkwanci eh zanen barkwanci to aka yi wannan zanen barkwanci sai aka yi wata yar mota da yan sanda da kayayyakin su normal kayayyakin su wannan mai ruwan bula din nan ka gane da kula ke ko bindiga babu sai aka yi motoci da yawa bakake da bakaken kayayyaki da hulan silke da kayan silke din nan da za su yi Edo ga kuma nan waɗansu jihohi inda ake kashe mutane ba a je an yi ba so kaga wannan wato yana nuna wato irin tunanin mutane kenan akai ga su hukumar tsaro ba wai za ka kalla bane ba kawai kai dariya a'a wani mai ake cewa ne wani abu nan ne wani message ne wani sako ne yawa yau kanan cin naka ya fi nawa ka gane ko da kyau ka kira ba Kano ne kana ce na ci tsoron shan manta da gida saboda haka nan wato wani sako ne ka gane mai muhimmanci da ake isarwa ga gwamnati kuma sako ne mai muhimmanci wanda idan aka duba za a ga cewa a da can an yi zaɓuɓɓuka a waɗansu jihohi inda aka zo aka dinga samun wato ɓarkewan wato ko kuma rashin tsaro da zaman lafiya da kuma yanda zaɓen ya tafi cikin lumana da inganci to shari'ar Najeriya ko kuma dokokin Najeriya na zaɓe su basu sa ido akan irin yanda aka tafiyar da zaɓen ba ko da an yi doke-doke ne wayannan takardu form ECET nan idan aka tara su da su ake amfani so duk shari'ar da za ka kai ba ta da wani muhimmanci ga shari'a ko da alkali ya san gaskiyan abin
koda alkali yaje wajen aka jefa mishi tear gas koda alkali yaje wajen an fasa motar shi in aka kawo shari'a gaban shi ba yanda zai yi da ita domin ba shine abin da aka ce duba ba saboda haka nan kaga dole ne jami'an tsaro anan su tashi su ga cewa ƴan siyasa wanda za su zo su saci akwati ƴan siyasa wanda za su zo su tarwatsa mutane a layin zabe an yi maganin su kuma dole ne zaman tuca shugabannin jam'iyyin nan su ma an lura da su an ga irin abubuwan da suke ana sa ido ana bin su daki daki a ga irin tsarin da shirin da shirin da suke ana me zaka ce game da su kansu jami'an tsaron nan ba su tsira ba zargin da ake yawan yi akan su na cewa ana amfani da su wurin magudin zabe ana amfani da su musamman jam'iyyu na gwamnati mai mulki wurin murkushe ƴan adawa a lokacin zabe to kaga ai anan kaga wato nan ta zaman tuwa to kamar wani kalubale ne gare su domin me a dokan zabe an nuna cewa suna da ƴancin cingacin kansu a dokan zabe an nuna cewa ba sani ba sabo ga duk wanda ya so ya karya wato dokokin zabe saboda haka nan wannan ƴan sanda su ne za su yi kokari su ga cewa sun fitar da kansu kuma mutanen Najeriya suna kallo mutanen Najeriya sun ga abin da aka yi da ba ba a cikin wannan jamhuriyar ba a jamhuriya ta biyu ba mu san na ɗaya ba da ni da kai amma a jamhuriya ta biyu an ga irin rawar da suka taka a wannan jamhuriyar da muke ciki akwai lokutan da aka ga irin rawar da suka taka wanda waɗannan rawar da suka taka shine ya kai ga mutane suna irin tunanin cewa watakila ba za a samu wani tasiri ba ga irin rawar da jami'an tsaro za su taka idan aka zo waɗannan abubuwa din ba to uwa uba kuma dole sai mun duba ita kanta hukumar zabe ka gane dole sai mun duba hukumar zabe in mun duba hukumar zabe muga ita kuma wani rawa ya kamata ta taka ta ce ta shirya a baya ta zo ma da farko ta ce barazanar da ake ta samu na yuwar barkin rikiya ta ce ko ma ta dage zaben nan ko ma dai ta sauya ta bayyana wasu ka'idoji dai ita kanta hukumar zabe a baya ta nuna fafar gabanta na yuwar rikici a yayin wannan zabe to ka san ita hukumar zaben na daya tana da dan wato limitation tana da iyaka iyakan nan kuma wato wanda shari'a ne ya dora mata amma ita duk da tana da wannan iyakan akwai kuma inda take da daman maki da yawa wanda ya kamata a ce da tana amfani da su ko kuma da ta taba yin amfani da su da an samu nasara a ciki saboda haka nan tana da sandan duka lokacin da za ta duka ba ta duka ba akwai zabubuka da aka yi a nan kasar nan wanda suka zamanto cewa wato an samu tashin hankali da ya zamanto cewa talaka har yana tsoron zaben da ya zamanto cewa talaka ya zo ya fara fitar da rai ga irin wato adalci na ita hukumar zaben nan lokacin nan duk da ya kamata sun yi amfani da wannan saboda haka a yanzu kallon da ake wa hukumar zabe shine cewa abubuwan nan da aka yi a waɗannan jihohi da aka yi da zabubukan nan da irin abubuwan da suka faru shin hukumar zabe wannan karin za ta yi amfani da shi akan ta taɓa samun wani izina ta zo ta gyara ko ba za ta gyara ba kuma hukumar zabe wani shiri har yanzu dai ba ta gaya wa mutane irin shirye-shiryen da ta yi ba ta dai ce ta shirya tsab shin ta shirya tsab su jam'iyyun siyasar nan ba su ma zauna ba su duba irin jadawalin abubuwan da ya kamata su samu kamun zaɓe irin abubuwan da ya kamata a ce sun yi da hukumar zaɓe kamun zaɓe saboda haka da duka 'yan Najeriya din da hukumomin da jam'iyyu din da su 'yan takarar da mutanen ƙasa din duk sai aka mance da akwai waɗansu abubuwa na shari'a wanda ya kamata a ce talakawan ƙasa sun ji su ba ma kawai na jihar Edo ba domin me domin zaben jihar Edo din nan ina tabbatar maka cewa shine zakaran gwajin dafi wanda za a yi amfani da shi a 2027 baya ga batun hukumar zabe jami'an tsaro taraddadin da ake yi wani abu yanzu da yake nema ya zama ma al'ada shine gargadi da kasashen duniya ke yi a yayin zabe an yi 2015 aka yi 2019 a yanzu ma a jihar Edo din nan kasar Amurka ta fito kasar Burtaniya ta ce sun ce za su dau matakai ai ba za su dau matakai ba sun fara daukan matakai din domin sun nuna cewa akwai waɗanda ba za su ba su izinin shiga kasashen su ba to wannan a zarge-zarge zaben kogi da aka yi da Bayelsa da Kano saboda haka nan wato idan har wannan abin yana da wani tasiri to za mu gani a yanzu kuma ya kamata dama a ce irin waɗannan ɗin maimakon a sawa ƙasa takunkumi
a ce batun zabi mai kyau ba to dama ana ya kamata a dinga zabo mutane ne su ana sa musu takunkumi su ne suka yi domin in aka sa takunkumi ga kasa gabaki daya yana cutar da kasa kuma da yawa zaka ga cewa sukan so su je ko a duba lafiyar su ko suna da wani business da za su yi wani ayyuka a cikin shirye-shiryen mu wani yake cewa shi bai damu da ƙasar Amurka ba ko sauran ƙasashe a wato ai ka san shi da sun fito sun ce sun sanyawan musu takunkumi akan wani abu da ya shafi demokradiyya su cikin gida bai dame su sai dai ake ce mai baya ganin shi ne yake ganin haka bida amma su waɗancan da aka sa ai sun san amfani ba ma haka ma ba ai ita ma ƙasan dole ya zamanto cewa ya shafe mu saboda na ɗaya yanzu da duniya ƙasa bata isa ta ce za ta tsaya da kafafuwanta ba dole akwai cuɗanya tsakanin ƙasashe akwai cuɗanya na wato musayar kimiyya akwai cuɗanya na ma musayar bayanai na sirri kamar yakin nan da muke da Boko Haram ai kaga dole muna son bayanai na sirri idan babu diplomasiya babu irin wannan yarjejeniyar ba zai yiwu ba sa'annan kuma uwa uba ma kana so zaka sai makamai na tsaren gidanka ka gane shi kanshi ana iya hana ka saya saboda haka nan wato abubuwa ne wato na diplomasiya nan suna da yawa babu kasar da za ta iya tsaya ita daya ta tsaya ko America yanzu abubuwa da suke faruwa da yawa America tana tsoron a sa mata takunkumi na diplomasiya tana shakkan kasashe da yawa kaga yanzu ai suna rikici da kasar China amma tana bi a hankali domin me domin ta san cewa akwai abubuwan da take karuwa da su a China domin ta san cewa idan ta rabu da China ta kara komawa bangaren daya bangaren na Russia ita America ba za ta kai saboda haka diplomasiya yana da muhimmanci sosai in koda ya ka kalli abin amma bata maka suna da sunan diplomasiya a ce saboda kaza da kaza da kai wanda ya karya haƙƙin dan adam ya karya haƙƙin diplomasiya ya karya haƙƙin demokradiyya so kaga bai dace amma malamu Musa Zubairu hakan wannan gargadi na kasashen kasar Amurka Burtaniya da sauran zai tasiri wurin ila dan taka waɗannan ƴan siyasa burki duba da yadda ake neman mulki a siyasa irin demokradiyya ta Najeriya abu ne na ido rufe ko a mutu ko a rai kaga wato gaskiya ba zai yi ba domin me domin gaskiya a siyasar Najeriya ba ana yin ta domin aƙida bane ba wannan mun faɗa da mun zata cewa lokaci zai zo a duba ana yi akan aƙida to amma har yanzu duk wannan tunanin namu bai haifa mana da mai ido ba saboda haka nan dan siyasar Najeriya shi abin da yake tunani kawai shine ya ci zabe ko ta halin kaka a je kotu ya yi nasara saboda haka nan idan har ya zamanto cewa ana siyasa babu aƙida ana siyasa babu hangen nesa ana siyasa babu tunanin cigaban ƙasa ana siyasa ba da sha'awan a ɗaukaka wato martaban ɗan adam ba to gaskiya fi sabilillah ba inda za mu je saboda haka nan maganar gaskiya anan ita ce wato su ƴan siyasar Najeriya dole sai ya zamanto daga cikin gida an fara hukunta su daga cikin gida mun ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka kaga sanda muka zo muna magana a duba wato kundin tsarin mulki aiwa dokokin zaɓe garan bawul ai abu da muka fara faɗa idan sauran tsarurrukan da aka kawo za ta yi wahala to a kafa wata hukuma mai zaman kanta wanda za ta zamanto cewa tana duba laifuffukan zaɓe ne so kaga in aka kafa wannan kaga tun daga shugaban ƙasa har zuwa masinja ba wanda zai tsira idan aka ce akwai wannan electoral offenses commission ɗin kaga za ta duba mutanen INEC za ta duba ɗan sanda za ta duba sojoji za ta duba ɗan siyasa za ta duba ɗan jarida za ta duba wato mai sa ido na cikin gida da na waje saboda haka nan wato dole sai an yi to kuma a Najeriya yanzu matsalar mu shine lokacin da aka ce za a irin wannan abin ba za a zabo irin su Sani Suleiman ba wanda suke da kishi suke da sha'awa ka san dole sai an samu kishi sai an samu sha'awa sai an samu kwarewa da sadaukar da kai amma sai ga cewa da an zo ko an ce za a kafa sai mu zamanto cewa mun zabo wannan dan uwan mu ne mun zabo wannan abokin mu ne mun zabo wannan yana cikin wahala mun zabo wannan ya kamata a ce shi saboda haka nan ba a amfani da mizanin da ya kamata a auna domin a saka mutane shi yasa muke samun matsaloli da yawa kamar mu idan muka je ba yara shawara abinda ake kira guidance and counseling kullun sai mun duba abinda da yake ga sha'awar shi dalibi da yake so ya zama tsanin ne zamu taimake shi ba wai dan mahaifin shi yana so ya zama lawyer ba wai dan mahaifin shi yana so ya zama doctor ba wata kila idan ka diba tsarin rayuwar shi bai
bai da sha'awar ya zama lawyer duk abin da uba yake kallon mishi ba nan yake ba to uba ya zo ya dabe sha'awar ka sa shi dole ya zama lawyer to idan ya zama lawyer nan ina ga maka cewa duk shari'an ta zo mishi ba zai kalle ta ya dukufar da kanshi ya sadaukar da kanshi sun fara watsi da wannan ta nan ba ka ji sun ce ina so in zama gwamna to ka gani to ai ka san ya ce sanata to ai wato saboda me duk abubuwan nan wato ka gane yanzu yara duk sai suka dauka cewa wato ka zama gwamna ka zama sanatar nan da baki ne ake yi sun manci ba a nuna musu cewa a sai ka sadaukar da kai ba ba a nuna musu cewa wannan aiki na wato na sadaukar da kai ne wannan aiki ba wani riba ake samu a ciki ba bauta ne ga jama'a sa'annan a dauko abin da muke kira a guidance and counseling akwai wani wato tsari wanda muke kira shi turanci logotherapy shi zaka kawo abubuwa na al'ada abubuwa na addini ka nuna wa yaro aibi da kyawun abin idan yau yaro yazo ya ce maka yana so ya zama gwamna ka ce mishi ya san akwai mutuwa in ya san akwai mutuwa to za a baka haƙƙin jama'a ga haƙƙin jama'a yanda yake idan musulmi ne ka dauko tarihin sahabbai wanda su ga su Allah ya sa an zabe su tai maji ko bible duk su ai wannan saboda haka duk sai ka nuna wa yaro ya san wato hatsarin da ke cikin ya rike abubuwa kaka Musa da zamu je koyarwa aji kaga dole sai da muka yi tunanin cewa dole ne akwai sharuɗan rayuwa wanda zamu kare in ka shiga aji karka nuna wannan danka ne wannan ba danka bane ba karka zo ka ɗebi maki ka ba wannan karka zama to ka duba raunin wannan ka je ka ce zaka yi wa wannan saboda haka ne idan kana wannan abin sai ga Allah ya sa maka alheri a ci sai an nuna yara cewa wato matasa cewa mulki ba hanya ce ta samun kuɗi ba mulki ba hanya ce ta samun ɗaukaka ba da ake magana hanya ce ta sadaukar da kai idan ka san da bauta al'umma idan kai wa'annan abubuwa din dukiyar za ta zo kuɗin zai zo daukaka za ta zo da komi da kake so za su zo amma ba wayenka ba ba karfinka ba ba iyawanka ba mun ga gurguje mu duba batun da har yanzu ake ci gaba da zan ce tafka muhawara akai tsakankanin yan Najeriya masu goyen bayan kalaman tsohon shugaban kasa Obasanjo da masu sukar kalamansa musamman martanin da fada shugaban kasa Obasanjo a yayin wani taro a birnin tare Abuja ya fito ya sake sukar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ya ka dauki wannan zargi da cewa gwamnatin shugaba Buhari tana gab da durƙusar da Najeriya gwamnatin Buhari ta yi kaurin suna wurin rarraba kawunan yan Najeriya da martabin da fada shugaban kasa ta maida mu cewa ai yanzu shine yafi kaurin suna koko shine komanda na masu raba kawunan al'ummar Najeriya to kaga wannan abun wato duka bangarorin da shi da yayi magana da su da suka bashi amsa dukan su ba su yi wa yan Najeriya adalci ba na daya farfajiyar da shi tsohon shugaban kasa Obasanjo ya hauye magana ba ita ce ta dace ba domin farfajiya ne na shugabannin al'umma kuma dama shugabannin al'ummar nan dama kullun kansu arabe yake in kai maganan a Arewa Consultative kai magana Indigo kai magana Afenifere saboda haka nan ka san cewa da Niger Delta ka san cewa dama kansu arabe yake so kuma ka je ka ce musu cewa gwamnatin da take mulki yanzu tana shirin rarraba kasa kaga gaskiya baka zabi farfajiya mai kyau da zaka yi ba domin talakan Najeriya yana da yancin a kare mishi mutuncin shi yana da yancin waɗanda suke da ruku suke da hannu suke da kumban susa su cire mishi takeicin da ke damun shi saboda haka ne yayi wannan to sai kuma aka zo aka samu daga bangaren gwamnati su kuma maimakon su su saisaita abin su nuna yanda abin yake sai zamanta sun mayar da yakin da aka kawo musu Malam Garba Shehu to sai mu iya cewa daga sanarwar da Malam Garba Shehu ya bayar saboda haka nan kaga na Malam Garba Shehu sanarwar da yayi da ko kuma waɗanda suka ba shi izini ya ba da wannan sanarwar ba su yi wa talakawan Najeriya adalci ba muddin dama kana kan mulki dole ne a soke ka dole ne a zarge ka dole ne wani ya ga wallanka so wanda ya ga wallanka din nan abinda za ka yi shine sai ka nuna cewa kai ka fi shi hankali sai ka fito da hanyoyin da za a yi ai akwai hanyoyi da yawa wanda Garba Shehu da sun natsu da sun iya bada ansa ga wannan abinda Obasanjo ya faɗa kuma a kullum a Najeriya idan ana samun bangaren shugabanci suna kare kansu ne daga irin zargin da talakawa suke yi na ƙasa to ba za a taba samun ci gaba ba domin me domin dama in kana mulki dama ba dole ne kowa ya so ka ba in kana mulki dama ba dole ne dama kowa ya ra'ayinka ba in kana mulki dama dole ne a ga inda ka kasa so idan a ga inda ka kasa nan ka bada bayani wasu amma ba sai ka ce a'a Suleiman ga abin da ka faɗa mu a'a ba ruwanka da Suleiman
ba ruwanka da wannan abin da zaka yi kawai shine ka fito da tsare-tsare ka fito da bayanai wanda ba ma sai ka kira sunan mutum ba wanda ba ma sai ka kira lokacin da aka yi wannan abubuwan ba saboda haka nan sai ka bayar to amma muna da irin shugabanci ne wanda ya zamanto cewa kullun suna ganin inda raunin ƴan ƙasa suke sai su amfani da shi domin su haɓaka wato irin jin dadin su ko wani abu nasu na siyasa abinda muke ciki kenan domin idan ba haka nan ba na daya an kawo abubuwan nan da aka kawo wanda shi Obasanjo ka abubuwan nan da suka shafi ƙasar nan gabaki daya tunda sun shafi ƙasar nan sai a diba a gani shin haka ne ko ba haka bane ba ruwan ku ce yayi ƙarya ko yayi faɗi gaskiya saboda dama ai duk inda mutane suka zauna akwai matsala duk inda mutane suka zauna akwai abubuwa da za su dinga bijirowa daga lokaci zuwa lokaci so irin wannan abubuwan sun bijiro abinda ake yi shine lokacin da aka yi wa gwamnati irin wannan sai ta zauna sai ta nutsu sai ta diba sai ta tantance masu kyau wasu amma ba dole ma sai an bada ansa irin wannan kar amince shi Obasanjo dama ya kware ka gane ya kware a irin waɗannan zarge-zarge yayi wa baban gida yayi wa Jonathan ma yayi wa ƴar Adua ma da ya kawo shi ka gane saboda kan da yanzu yana yi wa Muhammadu Buhari ba abun mamaki bane nan saboda kan gwamnatin nan sai ta zauna kuma ta kuta gwamnati bangaren ta tafi Obasanjo hanyoyin da za ta sanar da mutane abin da take ciki ga nowa ga ma'aikatar abin nan watsa labarai ka gane banda wannan kuma ga ma'aikatun gwamnati sosai da yawa wanda za su fito suna abubuwa wanda su da kansu talaka za su fito su ce mutumin na ƙarya yake yi so bai amfani da su ba so kaga wato anan akwai matsala in ka lura kuma waɗanda suke ba shi shugaban ƙasa din shawara ba su da sha'awar aikin ko dai ba su da shi idan ka diba sanda aka fara gwamnatin na a 2015 ma'aikatar watsa labarai da al'amuran cikin gida ko da tourism sun shirya ana bin jaha-jaha ana yin abin da ake kira town hall taron al'umma ka gane to da mu mun dauka cewa shawaran da muka bayar a gidajen rediyo da suke nan jihar Kaduna mun bayar da shawara cewa idan aka zo aka shirya wannan town hall din a yi shi jaha-jaha in an gama sai a zaɓi zone din ba mana da zone shida bane ba sai a dauka a yi a zone din shugaban kasa sai ya zo ko mataimakin shugaban kasa sai ya zo sai ya jagoranci wannan jama yi wa mutane bayani da jihohi ma ba a gama yin musu ba aka yi watsi da wannan saboda haka za ka cewa to mutane ne wato na daya ba shi an aiki suke ba ba kwarewar suke da shi ba sa'annan ba kishin kasar suke da shi ba kuma su suka dinga jawowa ita wannan gwamnatin wato duk kalubalen da take samu a ciki kar ka mance lokacin da ake magana corona din nan yanzu ta kai ga cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kai wani ɓangarori na gwamnati ƙara akan cewa suna so a fitar musu da bahasi na yadda aka kashe kuɗaɗen da aka tara daga al'umma da kamfanonin da ƙasashen waje na corona shugaban ƙasar masu rubuta mai ka gani ta kai menene yanzu sai da suka je kotu to kaga ƙasashen duniya sai su ji tsoron ba mu irin wannan taimakon kasashen duniya sai su ji tsoron mu'amala da mu kar ka mance akwai kungiya mai zaman kanta wanda daga can baya ta rubuta a Najeriya ba zan iya tuna shekarun ba amma lokacin na san mun yi muhawara a kai inda suka nuna cewa kudaden ciwon kanjamau da suke bayarwa da taimako da na kuturta an kasa ba su bayanin yadda aka yi da kudaden saboda haka nan sun yanke ba da wannan tallafin har yanzu ba a samun tallafin na a Najeriya saboda haka dole ne yanzu a tashi tsaye a duba wa'innan abubuwa din shi yasa wato kaga muna cewa ita hukumar nan ta EFCC kar a rage mata irin wannan karfi din amma a sa ido a ga cewa ba ta ci zarafin dan adam ba a sa ido a ga cewa abubuwan da take yi nan yana bisa kan doka da oda ba cin zarafin dan adam aiki ne ake wa din Najeriya so abin da ya kamata kenan a diba saboda haka wato ita maganar fadin shugaban kasa din nan da Obasanjo wato wani abu ne wato dole sai an yi shi a hankali domin yanzu mutane zukatan su ta riga ta kai tana nan tana ake me yake can ta dawo makogoran su da sun yi haka za su antayo shi ne saboda haka kar a bari a antayo da shi kuma ya zamanto cewa idan irin waɗannan shugabanni sun yi akwai yadda zaka kama su akwai yadda zaka ba su ansa akwai yadda zaka zamanto cewa
kace an yadda abubuwan nan duka namu ne na kasa saboda haka nan ga irin gudunmuwar da ake so a yi kuma wata idan aka samu mutane suna irin wannan kazafin da sauransu kiran su ake a ce ku bamu mafita ka gani kamar yanzu nazo ne na maganganu na ce kaza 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 sai a to a ce to a ka gama wannan maganganu kai okay bamu mafita ko kana yi ne ko dan ajika ko kana yi ne ko dan ka ji dadin muryanka a ce ka iya kana da kalamai saboda haka duk wannan abuwa din sai an duba saboda haka nan talakan Najeriya yana da yanci yana da daman a bar shi zauna lafiya talakan Najeriya yana da yanci da daman abubuwan da aka yi ya shige mishi duk ai masa bayani talakan Najeriya yana da yanci yana da dama a taimake shi ya rike wato mai yake cewa ne ya rike sharuɗa na shari'a da ingancin shari'a sa'annan a kare rayuwar shi sifili ta tara sifili shida biyar ɗaya hudu uku shida tara tara za a lalibe mu kai tsaye cikin shirin na zare da abawa da muke tattaunawa tare da Balan Musa Zubairu inda yake mana bita ko warware mana zare da abawan game da wasu muhimman batutuwa da muka tabo tun daga batun da ya shafi garan Bawul ga dokokin gudanar da hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC da kuma batun da ya shafi shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamna a jihar Edo da kuma kace na can da ake ci gaba da nuna ma juna yatsa tsakanin bangaren tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo a bisa zargin da yayi wa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma martanin da gwamnati ko fada shugaban kasar da mukarrabanta ke maidawa Obasanjo kamar yadda muka bayyana lambar waya da za a lalube mu 0906516699. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Salaman, barka da rana, barka da yi. Barka da shigowa. Na'am, ina wa Malam Zubairu barka da rana. Suna Raja Dafi daga Abuja Rarraga. Raja Dafi. Raja Dafi. Na'am, zan dan yi magana Suleiman a na ƙarshen da kuka tabo saboda a wannan abin ya mijin ya dan ji hankalin mutane sosai kuma wasu sun dan yi mummunan fahimta musamman a munan bangaren mutanen mu kasan idan mutum ya irin wannan magana a irin wannan gwamnati za a ga an dan yi mai ta sosai. Ni gaskiya na goyi bayan ya irin wannan maganganun ba wai ta wani bangare na goyi baya ba duk da kalaman da ya nawa za ta fice wannan kalmar mutanen mu sun mata wani kalma ne don mutum ya ce wai abu zai ko kasar za ta ba wai yana nufin Najeriya ce gaba ke ta da su ba halin da ɗan kasar suke kuma halin da a yanzu haka al'umma ba wanda zai ce wanda yake shigowa cikin talakawa yake kallon al'amuran da suke tafiya ya san akwai matsala kuma ya zama wajibi ku fito ku gaya ma gwamnati idan kuna da bakin da za ku iya faɗa to wasu za ka ji suna ta kalubalen da shi wai ya tafi da ya je ya faɗa a Buhari tunda ya san ya abu irin wannan su fito su faɗa haka ba da gwamnatin ta fito ta mai da martani shi ne abu mai kyau kuma shi ne za su san cewa akwai wani abubuwa da yake faruwa kenan a ƙasa wanda a kila za su iya ɗaukar mataki ta maganta abu amma in ya je sun ya faɗa ne bi ba amfani da shi ba to ka ga duk za a dinga hada su za a rika zargin cewa uku suna ƙasa abubuwa kuma yana faruwa kuma abu ne da ke da abubuwan da yake faruwa a ƙasa ku rika fitowa ku faɗa ma shugabanni gaskiya in za su gyara in kuma ku za su gyara ba ku dade ku je kun fita daga cikin da kun faɗa amma za a ga su neman mutanen mu zaki da in mutum ya magana ka ga yadda ka san wani suna kallon abin ba haka ba wannan mutumin shi da kanshi ya ba ma gwamnati gudunmuwa sosai lokacin da ta to wanda ni da ne kuma ka ce ka so ya faɗi abin da ya dace ba malam ka koma gida lafiya na gode na gode ga Dafi 0906516699 za a ci gaba da laluban mu. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum ina muku barka da rana. Barka da shigowa. Kuna magana da Yakubu Ayin Bakki. Allah ya sa ka saurare. Kuma ina muku babban bako barka da zuwa wannan filin ya albarka. Allah ya sa ka saurare. A gurgurje gaskiya ba ni magana da Obasanjo idan aka kai aka sa an bi gaskiya yana da kashin gaskiya saboda duk abubuwan su diga wanne ne baya faruwa to gaskiya ba wai magana da ake cewa Obasanjo kaza da gaskiya duk magana da ya ga a matsayin mu na matasa duk abubuwan wallahi da ya ga ni ba wanda ban ga kamar wanne kamar me da me ya faɗa da ka ce ka ga alamu ka ce ai daidai to kage na farko wannan ne ma tsakani da Allah wannan gwamnatin da ta zo rabe-raben wannan kabilancin wallahi muna fama da shi kuma da kalubale na gaba da zo waye da kalubalen da ake fama da shi ba ko yaro karami ya san wannan
kuma sannan ga matsalancin rayuwa kowannan dole za mu yi sheda da wannan abin da lawa haka garka inda Muhammadu shugaban kasa Muhammadu Buhari zai gyara ya gyara amma ni ina bayan ina koyon bayan wannan to a cikin siyasa kawai a ga mai juna da siya wannan magana da yayi gaskiya ne gaskiya ne gaskiya ne daga ku bayan banki na gode a tashi lafiya mai gode ke ma da gudunmuwarka ya ku hayin banki alawa Hello? Hello. Na. Barka da kokari. Barka da shigowa. Yawa barka ka da. Yawa da wa muke magana? Aziz Suleiman sunana Farman Karisa na sakataren yaɗa labaran kungiyar makafin arewacin Najeriya. Ta misali na. Kana duniya. Ina nan a gefe a boye wuri ɗaya. Malam Musa Zubairu da ya ce yana taya ka murna an ce an ba ku muƙami. A kwani bai magaya mun ba. Abin da kuke kan ce to. To mu je kai tsaye mai mutane sani. Da Allah ta Allah ya taimaka. Allahumma amin. To wato ita harkar kasan nan yau. Na'am. Kamar yanda na saurari manyan baki. Na'am. Kasan me taki ce san inda ruwa ke zuban mashi. Haka. A maganganun su duk da na fahimta ni na fahimci maganganun da suke yi sun maganganu ne wanda suke yi a kan turba kuma a kan gaskiya kuma maganar Obasanjo da ya yi a kullum ni abinda nake so kuma muke cikin ƙalubale na rayuwa a Najeriya mu yau da muka fuskanta idan a ɗauki gaskiyar mutum shi a aji haka a dauki sa a dauki sa a manta da dan sako ke mun take yace fata mata shine idan ba a hankali ba fa Najeriya na gab da rabewa da sauransu to a matsayin shi na wanda ya san Najeriya ya san cikin ta da baitin ta mu dauka ko da dai ai in ma dai abin da duk da ma za mu yadda da shi irin tashe-tashen hankulan da ke faruwa in ka ɗauka irin tashen hankalin da ke faruwa arewa maso gabas in ka ɗauka irin kashe-kashen da ake yi arewa maso yamma to gashi yanzu abin har yana shafan Middle Belt kuma abin da zai ba ka mamaki kaf kashe-kashen nan da ake yi da wani tashin hankali da muke samun shi a nan arewacin Najeriya dai a nan dai abubuwan ke tsalle yake zuro mana to kaga kure ba komi tunda su ka ta tun ka dauka bangaren su Obasanjo ba ba abin da ke faruwa irin na tsaro din nan na tashin hankalin tsaron nan to kaga in ka dauka ko ba komi mu mu yarda da maganar shi a neme shi su kira irin su Obasanjo din Allah da da su a gani ne ne mafita da kuma irin masu fashin baki wanda suka san menene za su faɗi meye kuma abubuwan da ke tafiya a Najeriya ni ina tunanin insha Allah idan aka ci gaba da haka in aka bari yanzu sai abin da ke tafiya ta kai fiye da sai an bari kuma wani abu ya faru sai a rika cewa to kaga fa dama so wannan ya ce kaza saboda haka ina muku fatan alkhairi ta san da kamata Allah ta ala mai da baki gida lafiya ana gyara jama'a a gyara tunanin mutane haka ka san wato ba ya ce kasa za ta rarrabe za ta durkushe ka gane wato kar mutane a zo a faru a fara wani shirin yaki da sauransu ka gane ba abinda ake magana ba akai ana maganin kasa za ta durkushe domin an kawo maganan talauci an kawo maganan yaƙe-yaƙen nan da sace-sacen mutane da ja baya aikin noma da sauransu saboda haka nan wato abuwa guda biyu ne wanda dole su ma talakawa sai sun mun tashi mu din nan mun tashi mun yi wa kanmu kiyamar laili mun tashi mun gyara halayenmu mun tashi mun gyara irin yanda muke tafiyar da rayuwarmu kaga waɗansu mutane da yawa sun riga sun ɗauki rayuwar da ta wuce yanda suke tunani muna da shugabanni wanda suke majalisa wanda har yanzu ba su ma san mazaɓinsu ba kadiba yanzu an ce ana gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya ya kamata a ce
duka wani sanata cikin sanatoci 109 nan da muke da su a Najeriya sun fara tara mutanen su suna wayar da kansu su dawo gida suna wayar da kansu to ita ma kanta majalisar ba ta yi wa ƴan majalisar adalci ba da sai ta ce mun ba ku hutu kowa ya koma ya je ya tattaro mana ra'ayin mutanen da yake wakilta so kaga lokacin da za a zo a kai makonni biyu kade suka bada na cewa wai duk wanda yake da wata takarda ko kasida da ko ko sati ɗaya ne aka bayar ya kamata a ce mutanen nan sun dawo gida an gan su an ce an ka gane yawa su kuma committee din sai su tashi su bi gwamnonin jihohi su je su samu gwamnoni domin ai shine ake magana lobbying din ka gane su ɗan majalisa sun zo lokacin da ɗan committee za su zo ɗan majalisa ya musu jagoranci ko ɗan majalisan nan guda uku su musu jagoranci zai samu gwamnatin jiha gwamnatin jiha ita ce za ta yi magana da kananan hukumomi so that abubuwan nan suke saboda haka nan wato abubuwan duka babu tsari wato kowa yana yin buga-bugan yanda ya ga ya dace ne kuma mutane sun dauka cewa in suna federal din nan ba ruwan su da jiha sai su gaban kansu su kuma mutanen da suke jiha suna ganin ba ruwan su da karamar hukuma sai su rauki gaban kansu saboda kan dole ga baki ɗaya sai an gyara wani abu to ina ganin irin abun da zamu fuskanci kanmu kenan wanda ake maganar cewa kasa ta kusa durkushewa ai maganar tattalin arziki ai maganar tsaro ai maganar aiki ga matasa ai maganar irin abubuwan jin dadin rayuwa wanda kuma dukkan su ina haka idan aka saurara ba wani abu ne wanda in Najeriya za a yi zaman tuce ana ta cece ku ce ba sai a zo a gyara in an yi magana na tattalin arziki a ga ta ina ne ake magana ana maganar food security wato abinci ma'aikatar gona me kuke yi wa bankin manoma me kuke yi bankin masana'antu ina kuke ba da tallafi duk ina ba su za a duba ba bari mu bayar mutum ɗaya ko biyu da mu ana nuna mana lokaci mu da mu karkare hello kana da minti guda hello hello mun dauke shi amma ba mu jin shi saboda lokaci ya na nuna mana to ko daga layin namu ne ban sani ba ana kokarin akwai yanzu mutane sun yi ta magana to hello hello assalamu alaikum wa alaikum assalam rahmatullah ba Suleiman barka da rana da ke da fuffan bako to mu je a gurguje ana nuna mana lokaci to Abubakar baban Kamal din ke magana daga unguwar Ma'azarin Kano to cikin mutunci guda baban Kamal ina ya boye Murakai dai barka da aiki. Allah ya taimake ka. Tun corona ba sai na ji ka shuru. To corona ta boye muraka ji dai. Ta muna tare da kai. To magana gaskiya ni zan koki na Obasanjo din nan. Na'am. Gaskiya Obasanjo idan ka doka magana shi. Inda son samu ne ya kamata ita gwamnatin tarayya ta yi bida kan abin da ya faɗa. Durkushewar Najeriya ko da Obasanjo ya faɗi ko da bai faɗi ba ita gwamnatin ta san Najeriya ta samu tangarɗa tattalin arzikinmu kowa san ya durkushe Malam Suleiman tun da gwamnatin na ta hawa mulki ka iya aunawa da kyau ka duba da kyau ka tsoci camararka da kyau ka gani wallahi Malam Suleiman akwai waɗansu ma'aikata na nan waɗanda tun da Buhari ya hawa mulki ba su aikin su ya tsaya masu kwashe bayan gida tun da Buhari ya hawa mulki ba a kwashe bayan gida kuma ana kwashe bayan gida to mota ce wadda ke kwashe na kasuwa abubuwa saboda nan miliyoyi ke amma gidaje da za ka ga da suna dan samun aiki suna yi shadda na cika da sauri wallahi yanzu tun da Buhari ya hawa mulki sai da tare da shi wannan hasashe ne naka da ba mu da ba mu da kesti kuma na san abubuwan da ke tafiya to mun ji mu je kai tsaye a karkare ka ko ba ta dole sai Najeriya tana ta kamo hanyar durkusha dan haka wannan abun kan su ji hauki su kokari gyarawa shine kawai to me yasa masu motar kwashe shadda ba su aiki an daina an ba masu motar ba masu aikin rana ki kwata kwata a karkare ne a kasuwa ko miliyoyi ne ke kashi a wurin amma dai a gidaje sun daina samun aiki ba lantana ma zuwa su tona su kwashe babu saboda ba samu shi ka duba wallahi sai kai daga taka ga shadda ta akwai ba gidaje da nan ko babu to me hana me faru a to ba sai ka ta abin da ka bani ba to mun gode a wuri ka ta abin da so dai sai na ga sai ba gida mun gode baban kamar kuma ba za ka koshi ba to mun gode baban kamar a tashi lafiya wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi akwai wani faifan bidiyo da ake ta yadawa na tsohon dan majalisa Faruk Adamu Aliyu da shi ma kwanan ne yake cewa duk mai cewa akwai yunwa
ƙarya yake shi yana musanta cewa ba a fuskantar yunwa ko karancin abinci da ake ci a Najeriya. Na ga kusan irin kalaman da shi ministan gona munci guda ne a ƙarshe. To ka san wannan ni ba zan yadda da wannan ba domin Allah ya sa na ga ƙididdigan da ita ma'aikatar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar. Kuma ta fitar din nan Allah ya sa kuma nayi nazarin abin mun ji an yi hira da mu a gidajen radio mun ba da namu ba hasin. Saboda haka nan idan ma mutum ma yana wannan tunanin ne ya duba ƙididdigan da aka bayar za ka ga cewa inda da ake noma wake ya ishi Najeriya har a kai kasashen makwabta shine bangaren wato jihar Yobe da Borno. To yanzu waɗannan wuraren yaƙi ya riga ya tarwatsa mutanen. In ka diba yanzu jihar Katsina, ka san akwai bangaren su Dandumi inda ake masara wanda masaran da ake daidai take da yanda ake a karamar hukumar Lera a jihar Kaduna. Su ma kaga wato irin wannan abin ya shafe su. Ba ma wannan bangaren ba gabaki ɗaya wajen kashi 40 cikin 100 na wato manoman Katsina wa jihar Katsina ba za su samu daman yi ba. Ga ambaliyar ruwa da ta fada a jihar Kebbi wanda ta yi wurare da yawa. Saboda haka na wato idan ka diba wannan abin wato su waɗannan ina jin suna so ne su dinga kawo maganar siyasa a ciki. Kaga idan ana maganar cigaban ƙasa kowa me kake yi shi yasa muka ce dole mu samu wani wuri da za mu zamanta muna da alƙibla guda ɗaya domin a gyara. Ba wanda ake ƙoƙari a ƙwace mishi mulkin shi, ba wanda ake ƙoƙari a ga cewa an tozarta shi. Magana ce na wato menene yake damun kasar nan a yi ta. Shi yasa za ga akwai gwamnoni wanda suke da dauriya irin wannan abin za su zauna ku yi magana da su ka faɗa musu abubuwan da ake ciki su yi magana da kai a wannan. Ba ka zo mu faɗi sunan gwamna ko ba zan faɗa ba amma ko gwamnan mu nan na Kaduna muka samu haka. Cewa da Malam Musa Zubairu kenan da ya kasance bakon namu a cikin shirin na Zare da Abawan a wannan rana. A madadinsa da kuma kai mai kallo da sauraro da ka kasance tare da mu sai kuma daukacin abokanan aiki waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo maka. Shugaban shirin Sha'abu Gimi sai kuma ni Suleiman Sani Muhammad da na jagoranci gabatarwa nake cewa da alheri.